mu 'yan Kannywood ne ba za mu zaɓi Tinubu ba ba za mu sa a yi Tinubu ba ba za mu sa a zaɓi Tinubu ba kuma wallahi a arewa sai mun kare Tinubu saboda mu ba mu amfana da komai a arewa ba arewa ba ta amfani mulkin Tinubu ba Kannywood ba ta amfani komai a arewa ba saboda ba mu san abin da za mu yi amfani da shi gurin tallan APC a arewa ba za ku yi Tinubu za ku yi Tinubu za ku yi APC ba za mu yi APC ba. To jama'a kuna da ji wallahi azim waɗannan kaɗan daga cikin wakilai kenan a jihar Kano da ba za a yi APC ba a jihohinmu na Najeriya jiha 19 ko ina akwai wannan kungiyar ta ba za a yi Tinubu ba kuma za a zaɓi Tinubu ba 2027 mun faɗa mun sake faɗa za mu kare gwamnatin Tinubu saboda kasa cika mana alƙawari da aka yi a arewa. Wannan gaskiya ne. Mutanen arewa ba abin da suka amfana da mulkin Tinubu, mutanen Kannywood ba abin da suka samu da mulkin Tinubu, don haka kungiyar ba ma tare da Tinubu kuma ƙarya ne ba za mu yi Tinubu ba. Za ku yi APC? Ba za mu yi APC ba. Za ku zaɓi Tinubu? Ba za mu zaɓi Tinubu ba. Za ku sa a zaɓi Tinubu? Ba za mu zaɓi Tinubu ba. Allah ya kai mu tsaro ya za a sa zaɓi Allah ya kai mu. Wannan sako